Zaben shugaban ƙasa a Niger, Mohamed Bazoum a kan gaba da kashi 39.33 cikin ɗari na ƙuri'un, zagaye na biyu da aka sanar. A Niger, an sanar da sakamakon wucin gadi na zagayen farko na zaben shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 27 ga Disamba 2020. Sai bazu, can ka biyo sai bazu, nan ka taho sai bazu, sai bazu, sai bazu, kai shiga jirgin kaya ɗauki da ya ɗauka, mun shiga mu dai mai sama Allah. A cewar hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato Saini, ɗan takarar Bazoum na PNDS tarayya ne ke kan gaba da ƙuri'u miliyan guda da 899,543, wato kashi 39.33 na ƙuri'un da aka kada. Don haka magajin na shugaban mai barin gado Isufu ya karkata zuwa zagaye na biyu tare da Muhammad Usman na RDR canji da ƙuri'u 811,838, kaso 16.99 cikin 100, wanda tuni samu goyon bayan Hamma Amadu. Inuwar ta ƙarshe wacce aka cire daga tseren shugabancin ta yi shawagi a lokacin wannan zagaye na farko. Tsohon shugaban majalisar dokoki ƙasar yake nuna cewa Niamey har yanzu tana nan akan bakanta na yin kira ga masu fafutukarta da su zaɓi Muhammad Usman, kuma PNDS tarayya bata tsallaka zuwa gundumomi 5 na babban birnin ƙasar ba. Wanda ya zo na uku da ƙuri'u 427,623, ko kaso 8.95 cikin 100. Tsohon firaminista Sani Umaru na jam'iyyar Amnesty Nasara na iya sauya sheka zuwa ɓangaren Muhammad Usman. Amnesty Nasara ta riga ta kafa ƙungiyar Union pour la Paix et le Progrès, wato UPP, tare da Generation Dubara PJP da MPR Jamhuriya don ƙalubalantar aikin masu sa ido na ƙasa da ƙasa yayin wannan zagayen na farko. Don zaben Mohamed Bazoum ko Muhammad Usman a zagaye na biyu da aka sanar a watan Fabrairu, za a iya yin komai a matsayin albade abubuwa, wanda ke da matsayi na 4 tare da ƙuri'u 337,866, ko kashi 7.7 cikin 100. Haɗin gwiwar da ke da rinjaye na shugaban ƙasa na iya sanadiyar faɗuwar Muhammad Usman ko akasin haka. Idan 'yan adawa sun yi farin ciki da suka lalata kawo na Mohamed Bazoum, magajin Muhammad Isufu ya ba da tabbacin kasancewarsa a fagen siyasar Niger.